ya sahibata. Idan Allah dawo mana gimbiyata, dan Allah dawo kin ji agwanata. Dan kwarishin ki a zuciya na ta gona, na rude sansan wallahi ba ni bacci, na rame duba kamar dan maraya. Ina ne ki je gimbiyata ki wego, dan kwarishin ki gare ni zai sa hakilo. Ki tunani mai so na ki ne zahiriya, an waye gari wai gari kin bar ni niya. Fatan da nake yi karki manta da niya, domin kuwa nisan ba ni manta da ke. Ki tuna cewa alƙawar mu kai yau da ke, komai nisa ni ba ni manta da ke. Kin ban soyayya wadda babu cike, ranar haɗuwar mu a yanzu har ta wuce. Kin bar na yanzu wani ku sai firgice, na rame tamkar wanda zai yi macewa. Tallafin soyayya ta ki daure ki kawo, dan rashin ki gidana zai saka in yi yawo. Kin san in ba ke zuciya za ta ciwo, domin a cikin ta bake kadai ce da kiwo. Kin ga kin yi dashe ne wanda baya cirewa, kuma kin ga dashe ai dole sai mai kulawa. Ni kwazance kullum zuciya na bugawa, ranar ƙarshe kullum nake yin tunawa. Ban kwana cewa da ke zani dawo, kashi bayan na je yanzu sai kai da kawo. Na san cewa baki so in yi yawo, ni ko sanadin ne ma yasa zan yi yawo. To da hajiya ne na ki ba na gazawa, sanadin soyayya ta ki na fara kuka, amma ni kan ban sa hakan zuciya ba. Ni rashin kyau laifa shi yasa ne ya kwalla.